Na ji kama ana baka kofa. A nan waje. Yi mana. Je ku duba gani waye. Waye ne ke buga kofa? Ba za ku bude ba kenan sai kun ci uwarku. Kun san ko ni waye? To ka bude ko mu shigo da karfi don uwarka. To ku shigo da ƙarfi mu gani don uwarku. Waye ne don uwarki? Uga. Me kuka zo yi a nan? Ranka shi ne sata maka zo yi da karar kwada. Ranka shi ne da Allah kai mu dare. Wallahi daga mun bar sata. Ai dama daga yau kun bar sata. A ga zo nan mu ga yadda za a yi da yaran nan. Waga mai jajjayen kayan nan a shigar yi a ba da ratiyar da shi. Wannan a shigar da shi. Kai ta shafu. Abin da nake tambaya ya cire wannan addar daga shi. Tashi ce ga. Kai ka ce ka yi ya ce ya ce ba san nan musu shi. Ga gaskiya da kwana. Ga an gama da shi. Oke an ratiyar da shi ko. Wannan mai ɗaya kala hakkin riga ya ɗauki addar nan. Da aka ce ina shi kana shi ko a raba shi biyu da rero ne Ba matsala. ka katsar da shi biyu kan guda ya guda ka raba shi ɗan iska biyu da Oga, don Allah ya rana. ni na an magana ka daga ciki. Oga, na san tabbas yawan mutuwa zan yi oga, amma ran Allah yana roƙa wata alfarma. Da Allah oga idan za a kashe ni, don Allah a kashe ni cikin kwanciyar hankali, don ban san tashi hankali oga. An ba kana sha ba ka taɓa ganin wanda ya san sauki. Oga, da Allah ya kashe